amma kafin mu maganar fikihu kamar yadda kuka gani don ku ne ɗaliban makaranta a haƙƙun nas ko wani abu ya faru a muku bayani ba wani ba ku in ku kun fahimta shikenan duk wani ba ma guje tafi da ma gudancin shi to alhamdulillah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace shahidtu hilfan fi jahiliyyati fi dar ibn jud'an law da'itu ilayhi al-yawm wato lokacin musulunci la ajabtu an kira shi yace lokacin jahiliya kafirai suna fada suna rikici sai suka yi hilf suka yi sulhu aka kira shi yi shaida kuma ya je shaida tsakanin kafirai mushrikai zaman lafiya ba annabi je shaida yace da an kira ni irin wannan zaman lafiya ko da tsakanin kafirai ne a yau yana musulmi annabi yace za sai na je saboda haka duk musulmin da aka kira ya sulhu tsakanin musulmai ko tsakanin wanda ba musulmai ba ko musulmai da musulmai sulhu wa sulhu me khair ba mai kin sulhu sai munafiki abin nan ba ma guje ba su zubar da jini saboda haka abin yabo ne abin kuma gode wa Allah in shugabannin sun fara sulhu muna fata kenan za a samu zaman lafiya a ƙasa ba za a samu zagon ƙasa ba to alheri ne to shi wannan tsohon shugaban ƙasa ya nemi ya sulhu da na'ibin shi an san kowa sun bata ya nemi sulhu kuma cikin sharuɗan shi da wanda za a yi sulhu da shi sun ce suna son a kawo mutum wanda ba ruwan shi da ɓangaranci wanda baya nan domin kada kuma a juya abun a mai da shi wani abu shi wanda za a yi sulhun da shi da wanda za su yi sulhun suka yarda ni ina cikin wanda ya kamata a kira mu yi shaidan da gaske ne sun yi sulhu ba yaudara ce ta siyasa ba to ya kamata in je ko bai kamata ba wajibi don maslaha al'umma shi yasa na je wannan sulhu kuma alhamdulillah sun yi sulhu kuma sulhun da gaske yake kuma ya ce shi matsayin shi na kirista ya sa ko da an mai laifi shi ya yafe matsayin shi na kirista to wannan sai mu yi ka shaidi da su musulman su yi ta faɗa da juna ba sulhu yake a Kano yake Zamfara yake ba faɗa ake yi ba ta mai sa ba su yi sulhu ba har da kashe-kashe wai ba za su yi sulhu ba wai sai mai yin sulhun wai shine kuma wai sai zama shine aibi wato dai mun ɗauki wani hanya ta maguzanci a ƙasar nan me yasa nake cewa maguzanci domin wanda ke Hausa amma kuma ba musulmi ba me kuke kiran shi ba maguje gashi nan sun sa rigan Hausawa suna Hausa amma addini baya ba ruwansu da addini sun zama mai maguzawa Allah shirye da mu kuma Allah ba mu zaman lafiya a ƙasar nan amma game da zaɓe kowa ya duba halin shi me yasa na ce wannan domin ni bayan zaɓe kamar yadda nake a yanzu alhamdulillahi na sa kaina a katifa ko kan filo alhamdulillah ina bacci lafiya lau in wani ya mutu da yunwa wallahi ba na jin laifi a jikina ko ina da laifi domin na ce ka zaɓe wannan ban ce ba saboda haka zaɓe mai zuwa ka duba halinka in ka yadda da halinka ka zaɓi a ci gaba in baka yadda ba ka zaɓi a yi canji ka duba halinka amma kakka dawo mun bayan zaɓe ka ce na ce ka zaɓi wani a'a ban ce ka zaɓi wani ba ka duba halinka kada ka yadda halinka ya kubce in kana jin daɗi ka ci gaba in baka jin daɗi ka canja Allah ya ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd la fasadatil ard da wayansu ba su zuwa suna tunkuɗe wayansu to da duniya ta lalace saboda haka kowa yayi wa kanshi hukunci ya zaɓi abunda zai fitar da shi kakashi ta yanke saƙa
amma kada ya jingina shi zuwa gare ni kawai na je sulhu ne tsakanin shugabanni, kuma nan gaba kowaye zai sulhu. Mun sha sulhu da na zo ba maganar sulhu izala ne ba, sulhu nan ba aka samu sulhu da wancan muka zo na akai sulhu ba, to mu sulhu muke so tsakanin kowaye. In dai sulhu ne a kira ni, insha Allah zan je. Allah shirya da mu. Sun ce an bani, suna cewa an bani kuɗi na je na yi wani abu, dollars. To ai yanzu dala tana hannun President Muhammad Buhari, ko ba hannun shi take ba? To ya ɗauko ya bani mana dai in je wurin shi, ko ba haka ba? Ya ɗauko ya bani dai in je wurin shi, in dai don dala nake yi. Ga ku da dala, kuma Allah ya ce maka wal mu'allafati qulubuhum, ka ɗauko ka bayar in ka gani don dala ne. Wannan fi sabilillahi ne, ba don dala ba. Bari ba ku misali, lokacin Jonathan ba wani president da aka yi mai kyauta, mai wanda bai jin kuɗi wani abu, gashi kuma ba musulmi ba. Kuɗi a wurin shi ba wani abu ba, ɗiba kawai ke ya watsa, ya ɗiba shi ma, ya ɗiba kuma ya watsa. Mun san malaman da ke bin shi, ya musu abubuwa da yawa, wasu masallatan gina musu, wayansu abubuwa da ai musu. A lokacin domin cutar da ake na al'umma, ni faɗa nike yi da shi, ko ba haka ba? Da yana so sai in shuru, ni ma in je ya bani, kuma hanya uku an nemi in je naki. Kun gane? So ba maganar kuɗi ba ne, maganar al'umma ne. Me zan yi da wayannan dololin? Ko da yake ina so don ima mutane abin nan university, haje ta mata, muna so kuɗin, ba nan fata muke ƙoƙarin mu sarrafa ba. Muna bukata, amma muna bukata kuɗi halal ne mai tsafta, ba ma son kuɗin su na a danna bakin mutum ya magana. Wannan maganan da kuke gani shine ba abin da zai iya san shi insha Allah, kuma ya fi komai tsada. Bari ba ku misali, komai kuɗin mai kuɗi yanzu a ƙasar nan, biloniya ga dalali, sai hukuma na cutan jama'a. Wannan mai kuɗin zai zo ya faɗa ya yi magana? Kun san me yasa? Don kar a datse mishi mai hanya neman kuɗin shi. Kun ga kenan duk kuɗin shi ya zama aikin banza, za a iya cutar al'ummar shi yayi mai yayi shuru. To alhamdulillahi, malamin da Allah ya ba muwafaka ya taimake shi zai faɗa iyakan gaskiyar da ya sani, to ya fi wancan mai kuɗin ƙarfi, kuma ya fi wadata, ya fi shi wadata, domin zai iya magana in an cuci al'ummar shi ya faɗe ta kuma ya dogara kan Allah, wanda wancan mai kuɗi ba zai iya ba, basarake ba zai iya ba, ko ba haka ba? Saboda ka wannan magana ba abin da kai ta tsada, na sani ilimin nan ba abin da ya kai shi tsada. Iyakar kyautar da Allah zai baka kenan, ya nuna maka kuma ya baka ikon faɗa, kuma Allah ya taimake mu har mu sadu da shi.